zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraron taskar Hausa Novels ga ni ɗauke da ci gaban labarin ku na Jami'a ce kashi na 5. Yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Idan kai ko ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Suhaila da ta ji wulaƙancin da ta yi wa Mardiya ya yi mata zafi, ta zabga wa Afiya mari kafin ta ƙara wani yunƙuri ta ƙara zabga mata hagu da dama ta ce, ke a gidanku ba a koya miki sanin darajar ɗan adam ba? Ga kinan dabba a cikin jakuna kina abu na dabbobi, kin taho kina rangwada, to ba wanda za ki burge sai dabba irin ki. Asim da jin ana cin mutunci da kuma jin hayaniya da sauri ya fito, ganin abin da yake faruwa ya haɗe hannuwansa a ƙirjinsa. Suhaila da sauri ta juyo, gabanta na faɗuwa. Ita ko Mardiya ta kasa ko da motsi ganin irin kallon ƙasƙancin da yake jifansu da shi. Juyawa yana cewa ku shigo. Mardiya kuka ne kawai bata saka ba, idonta har ya fara kawo ƙwallon. Dama akwai famfo a gurin, wanke fuskar ta yi. Ta bi bayansu ganin yadda ofis ɗin nashi yake a share a goge. Gudun kar ya yi musu faɗa sai suka ajiye takalmansu a waje. Afiya kuwa tuni ta daɗe da shiga. Bin bayanta suka yi, zama suka yi nesa da ita. Mardiya ga baki ɗaya tsoron Asim ya gama cika mata zuciya. Asim sai da ya gama shan ƙamshi sannan ya ce, me ya haɗa ku? Afiya ta ce, no sweet, kar ka damu, ba sai ka ɗauki action a kansu ba, na yafe musu. Na lura jahilci ke ɗawainiya da su, musamman ma wannan Kidahuma, ita ce babban mara hankali, bige ni ta yi. Na yi mata magana suka fara zagina. Daman ba su suke mana kidnapping ɗin ɗan uwanmu ba, ba mamaki har da iyayenta a ciki ko wani nata, saboda tsabar talauci ya yi musu yawa da rashin sanin ciwon kai da haƙƙin ɗan adam. Su dinga sace 'yan uwansu suna cewa a bada kuɗin fansa. Tur da halinku. Domin kallo ɗaya ta yi wa Mardiya ta lura ita ba fulatana ce. Asim ya ce, oke ku me kuka zo? Inda Suhaila ta fara. Tsawa ya daka mata ya ce, ku bi ta waje, idan na gama magana da ita kwa shigo, idan kuma sauri kuke ku yi tafiyarku. Mardiya tashi ta yi da sauri ta buɗe ƙofar ta fita. Suhaila na biye mata baya. Hawayen da take riƙewa suka samu nasarar gangarowa daga kurmin idonta ta ce, Suhaila anya ko zan iya? Kalli wannan shege ta ci mutuncinmu, bai tambaye mu ya ji me ya faru ba, ya ce mu fita. Suhaila da take jin kamar ta rufe Afiya da duka ta ce, insha Allah kamar yadda ta saka mu bakin ciki Mardiya, sai kin saka ta ciwon zuciya. Wataƙila ma wannan ce da bayan ya sake ki, ta gama gararren batta a gari, ta shirya aure za su yi, ko baki ji sunan da take kiransa da shi ba. Cikin rawan murya ta ce, wallahi wannan bai dame ni ba, amma Suhaila kar fa ya ce ya fasa, ko baki ga kallon da yake jifan mu da shi ba, ni wallahi tsoron matsala nake. Kyale shi kawai, akwai ranar da za ki rama, cewar Suhaila. Mardiya ta ce, Suhaila idan an yi aure ana samun ciki ko? Suhaila ta ce, da zai biya sadakin ki ne ya zuba miki ido kina cika masa masai da kashi, ko shi waliyi ne yana kallon halak ɗinsa ya kau da ido? Da a ce yana da wata matan ne da sauki, amma wallahi ki cire wannan a ranki. Da sauri ta girgiza kai ta ce, wallahi ba zan iya ba, idan kuma na koma gida da ciki gaskiya na fasa, me ce makomar abin da na haifa? Suhaila da sauri ta ce, ke wasa nake miki, insha Allah sai kin zama ƙwararriyar likitan gashi. Bangaren Asim kuwa kallon Afiya ya ce, Afiya bai kamata kina zagin yarensu ba, ko ki kalle su ki ce mara hankali. Kin ji ki daina abin da kike, su ma mutane ne kamar mu. Idan kin ga mutum a cikin rana ba wai hakan yana nufin Ubangiji baya son sa bane. Oke na fahimta, ta faɗa tana ɗauke kanta daga kallonsa. Asim ya ce, Afiya ba kya zancen auren mu ko ba kya sona ne? Haɗe rai ta ce, sweet ina son Kamal, kawai ka san mu ba mu aure da wuri. Yanzu dai ba zan tauye ka ba, ka nemi wata ka aura ko don farin cikin momi. Idan lokacin aure na yayi sai ka sake ta. Rinsa ido yayi, wannan magana tana ɓata mai rai. Duk lokacin da ya tambaye ta yaushe za su yi aure, sai ta faɗa mai haka, amma sai ya danne ya ce zan saka Muktar ya nemo ni. Wani murmushin mugunta ta yi da ta tuno da wani abu da sauri ta ce, ono wannan yarinyar ba mai a bayan nan ba, wacce na ce wa iyayenta yanki da nafi, ka aure ta mana. Kaga yarinya ce karama bata san yancin kanta ba, balle idan ka sake ta ta ce za ta kai kara ko ta faɗa wa iyayenta gaskiya, da ita za mu yi amfani wajen cikar burinmu. Iyayenta ba su da wata wayewa da za su ce ka cuci yarsu idan ka sallame ta, sai ka ɗan ba ta na ɓatarwa domin ta ɗan samu abin kashewa kafin ta samu miji ta yi wani auren. Ta ƙarasa zancenta tana jin ta a sararin samaniya saboda jin daɗi ta san halin Asim. Baya son ƙazamar mace
ko yarinya ya fi son babba wayayya 'yar gayu. Wannan idan ya aure ta ko kallon inda take ba zai ba, balle ya haɗa shimfiɗa da ita, kuma za ta samu damar ƙasƙantar da rayuwarta, domin wallahi sai ta nuna mata iyakacinta, sai ta ga uban wa ya tsaya mata tunda har ta nemi shiga gonarta, sai ta zamar da ita a bar tausayi. Ƙawarta ta ja mata bala'i, balle babu wani kayan arziki a tattare da ita, domin idan tana da ƙira da diri ba za ta dinga saka hijabi ba. Bisa dukkan alamu yarinya ce ƙarama, domin ba lallai ta kai 18 years ba, don haka ba ta da hankalin sanin me ya dace da ita. Asim kallonta ya ce, anya ko Afiya kina so na, ko kishi na ba kya yi? Kwantar da murya ta ce, haba Asim, na fi kowa son ka, na fi kowa son na aure ka, na yi rayuwa da kai ta har abada, mahaifi 'ya'ya. Wallahi a yanzu iyayena ba za su yarda ba. Ita kuwa wannan kowa ya san Fulani suna yi wa 'ya'yansu aure da wuri. Ita ma wannan daga ka ta zo makaranta rasa mijin aure ta yi, domin wallahi kamar ta kakka raba ta da 'ya'ya uku, wasu ba tun suna shekara 12 ake musu aure, balle wannan da ba lallai ta kai 18 years ba. Ka san kowa da irin al'adarsu. Asim ya ce, haka ne, nan da shekara 3 ko? Ta ce mai tana tashi jin wayar tana ringin ta ce, sai mun yi waya zan tafi. Ok, Allah ya kai mu, ya faɗa yana kallon ta. Afiya ta ce, na kirawo maka su? Bar su, za ma su shigo idan sun ga kin fito. Wani murmushin mugunta ta yi, tana jin farin ciki a cikin zuciyarta ta ce to. Tana fita daga cikin ofis ɗin nasa da sauri Suhaila ta tashi Afiya wani kallo ta yi musu, tana dariya, musamman da ta tuna irin lalata rayuwar Mardiya da za ta yi. Domin ba mamaki wannan bakin cikin ya hana ta sakat. Abin takaici ne da hawan jini a ce da yarinyar da kai aure shekara 3 zuwa 2 a ce aure ya mutu. Kallon inda take basu yi ba suka shiga, bakinsu ɗauke da sallama. Zama suka yi, bai ɗago ya kalle su ba, hankalinsa yana kan laptop ɗinsa. Suhaila ce ta yi ƙarfin halin cewa, dama mun zo ne akan maganar nan, idan za ka biya mata kuɗin makaranta da na jarabawan nan da ta rasa, ta amince ita 'yar scholarship ce, to gwamnatin jihar su da ta ɗauki nauyinsu ta ce kowa ya biya na gaba, daman farko za ta biya musu. Duk wannan bayanin da take bai ɗago ba, sai da ta kai ƙarshen zancen ta ya ce, ko ba damuwa, amma ita ta yi bayani da kanta, ba ta da baki ne? Da sauri ta kalle sa, ta kawar da idonta, ƙirjinta na dukan uku. Ba ta fiye son yin magana ba, ba za ta iya wannan bayanin ba, ba lallai ya gane Hausarta ba, domin dole wannan bayanin ta haɗa mai da Fulatanci. Ba ta iya Hausa sosai ba, su a cikin Fulanin ma a zaune suke a daji, ba su da wata wayewar rayuwa. Wannan karatun ma sai da aka kai ruwa rana, sannan Baffa ya yarda cewa ita ce ƙarama, ba za ta rusa mai tsarin gidansa ba. Kaf 'yan uwanta ba su kai kamar ta ba, an musu aure. Tunowa ta yi da Maude, gabanta ne ya faɗi, domin akwai alƙawarin aure a tsakaninsu. Dole Asim ya yi shaɗi in dai har ya amince da aurenta. Cikin rawar murya ta ce, za ka iya shaɗi? Bakinta ne ya suɓuce, ba ta san lokacin da ta faɗa haka ba, domin ba ƙaramin shiga cikin tashin hankali ta yi ba, domin ba lalle Maude ya yarda ba. Dole ya ce a yi shaɗi tunda manema biyu sun haɗu, mai juriya ya samu nasara aurenta. Mardiya da take jin faɗuwar gaba saboda bata san me zai fito a bakinsa ba, tana jin tsoron amsar da zai faɗa mata, bakinta har rawa yake ganin ya yi mata shiru. Ya tsare ta da idanuwansa alamar yana neman ƙarin bayani. Mardiya ta ce, akwai wanda yake neman aurena, amma Hudima iyayena suka dakatar da shi sai na gama. Idan mutum biyu suna neman auren mace ɗaya, dole sai an yi shaɗi. So wana nan diyan. Mardiya ta ƙarashe maganarta, kanta yana ƙasa tana wasa da yatsunta. Asim ya ce, oke, ina ne garinku? Mardiya ta ce, Timbuktu a dajin Gurma, rugar Harɗa Bello. Da sauri ya kalle ta ce, Malisa tun daga nan kike zuwa Birni? A sanye ta ce, daga nan nake zuwa. Kai ya jinjina ya ce, za ki iya rubuta min sunan rigarku da lambar wani wanda iyayena za su nema? Mardiya ta ce, zan iya. Biro ya bata, rubutawa ta fara, wayarsa ya ɗauka, ya kirawo Muktar ya ce, kana ina? Daga can ɓangaren Muktar ya ce, ina bakin ƙofar ofis ɗinka. Tsaki ya kashe wayar, banda iskanci, maimakon ya shigo sai ya tsaya ya ɗaga mai waya, tunda ya ga kiransa, ai ya san neman sa yake. Muktar dariya ya shigo da sauri, suka ɗago suka haɗa baki gurin gaishe shi. Amsawa yana zama tare da tambayar su ya jarabawa. Alhamdulillah suka ce mai. Kallon Asim ya ce, kai yanzun nan wannan matar ta wuce ta ofis ɗina, wai uban me yake kawo ta makarantar nan?
Asim da ya lura neman magana Muktar yake sai banza ya nuna ma bai san me yake faɗa mai ba. Gama printing paper har guda 2 ya ce, ungo idan har kun yarda da sharuɗin da yake cikin takardar nan, na amince za ku saka hannu na saka, Muktar ya saka hannu, ku riƙe kofi ɗaya na riƙe ɗaya, sannan za ta karanta a fili kowa ya ji. Jikinta a sanye Mardiya ta tashi ta amsa ta ajiye mai paper da ya bata. Zama ta yi kusa da Suhaila tana ƙura rubutun ido, ganin rubutun bibi take. Ta kasa fahimtar komai, da ƙyar ta iya saita kanta. Cikin sanyin murya tamkar ana busa sarewa saboda daɗin muryar tata, ta ce contract marriage, rubutu mai ɓaro-ɓaro a sama manya sai ƙasa ta fara da cewa, ni Asim El Bashir Mansur Ture zan biya wa Mardiya Haruna Jauro kuɗin makaranta har na tsawon shekaru 3. Za mu yi contract marriage na shekara 3. Idan shekara 3 ta yi zan sake ta, ta je ta auri wanda ta ga ya dace ta rayuwarta. Za ta kula da mahaifiyata, duk wani aiki da masu aikin gidanmu suke yi za ta yi, wannan shi ne aikinta, bayan shi babu wani abu da za ta ƙara yin. Idan shekara 3 ba ta cika ba ta ce ba za ta iya ba na sake ta, za ta biya ni kuɗin da na kashe mata. Wani mugun yawo ta haɗiye, aiki kuma wani irin aiki ne? Ta zata aure ne kawai za su yi da shi, za ta zauna a matsayin matarsa kawai kenan, a matsayin 'yar aiki ya ɗauke ta, ta yi mai aiki ya biya mata kuɗin makaranta. Kallon Suhaila ta yi, Suhaila da jikinta ya yi sanyi, amma ba komai, addu'a ba abin da ta bari, ta ce saka hannu na saka. Tamkar wata doluwa ko sokuwa haka ta saka hannu, zuciyarta na yi mata wani irin bugu, hannunta na rawa. Miƙa wa Suhaila ta yi, ita ma ta saka hannun. Muktar ya saka, shi ma ya saka, sannan ya ce ku je na sallame ku, ku riƙe wannan kwafi ɗin, zan riƙe wannan a hannuna. To ta ce tana ninke takardar, fita suka yi jikinsu a sanye. Da sauri Muktar ya kulle ƙofar, ya dawo ya zauna ya ce, Asim wannan wani irin cin mutunci ne, 'yar aiki ka ɗauke ta kenan ma? Asim cikin halin ko in kula ya ce, to bayan wannan wani amfani za ta yi? Aikin ma da na bata share-share ne da goge-goge. Kar ta sake ƙafafunta su shiga hanyar kicin ɗinmu. Wallahi akwai ranar da zan maimaita maka wannan maganar Asim. Ba a raina mace, kowace da irin baiwar da Allah ya bata. Kar ka zo kana neman hanyar da za ta amince da kai, na ce maka ni ma ban san hanyar ba, cewar Muktar. Asim ya ce, wa ni? Allah ya kiyaye, gaskiya Muktar ka cuce ni, me zan yi da wannan ƙwailar? Wallahi har ka saka zuciyata tana tashi. Ni na haɗa gado da wannan? Na ce na haɗa gado da wannan. Muktar ya ce, ka yi nisa ba ka jin kira wallahi, amma lokaci yana nan zuwa insha Allahu da za ka yi amai ka lashe zancenka. Ba na fatan ku rabu da Mardiya, fata nake naga har jikokinku. Asim dogon tsaki ya ja, ya ci gaba da aikin da yake gabansa. Wannan kenan. A gindin wata bishiya ta zauna, domin tafiya ma ta kasa yin ta. Zama tai tana sauke numfashi ta ce, Suhaila gaskiya ba zan iya ba, cin mutunci na zai dinga yana wulaƙanta ni. Ba ni da wani gata, 'yan uwana ba a nan suke ba. Shekara 3 ba kwana 3 ba ce. Dan Allah Mardiya ki tashi ki daina wannan zancen. Wallahi ba ai namijin da zai wulaƙanta ki ba. In har ina da raina, ki kyale sa, ba sai kin shiga sabgarsa ba, sannan zai wulaƙanta ki ba, cewar Suhaila. Tashi tai tana dafa ta, da sauri Mardiya ta rufe idonta sakamakon motar Afiya da ta dawo a guje ta fallatsa musu ruwan da ya kwanta a gurin da suke. A hankali ta buɗe idonta, kayanta duk sun ɓaci, haka kayan Suhaila. Afiya ganin ba su gane wace ta yi musu wannan aikin ba, dawowa ta ta tsaya tare da zuge gilas ɗin motarta, ta ce, talakawan banza, ku da kun san a ƙafa kuke yawo kuka fara faɗa da ni? Nonsense. Mardiya da zuciyarta ta kawo har zuwa wuya, ta san lokacin da ta ɗauki dutse ba, ta buga gilas ɗin motar Afiya. Wucewa ya sauka akan goshinta, nan da nan jini ya ɓalle, gilas ɗin gaban motar ya fashe, domin dutsen da ta ɗauko ba ƙarami ba ne. Ihu Afiya ta saki tare da rufe bakinta, domin tuni bakinta ya kumbura har ta leɓanta sai da ya fashe. Da sauri Mardiya ta fita a guje, haka ma Suhaila, sai dai kafin su yi wani yunƙuri security sun rike su. Abdulwahab da yake kusa da gurin da sauri ya ƙaraso yana cewa, maza ku kai su gurin police, da yake akwai police station a cikin makarantar. Mardiya da ranta ya ɓaci ta ture hannun mutumin da ya rike ta, ta ce, cika ni da kaina zan kai kaina. Cikin tsawa Abdulrazak ya ce, wato ke ce mara kunyar ko? To za ki ci ubanki, yau za mu nuna miki shegin birni ya fi na ƙauye. Afiya fitowa ta da ƙyar, da sauri Abdulwahab ya rike ta yana cewa, duk wannan da suka yi miki sai mun biya, bara na kai ki asibiti. Kai kurum ta gyaɗa masa domin ba ta da bakin magana.
Riƙe hannunta suka shiga cikin motarsa. Mardiya da Suhaila security suka ta sakiyarsu. Suna tafiya da sauri. Muktar da yake ƙoƙarin buɗe motarsa ya ce, ofisa me yake faruwa ne? Bala ofisa ya ce, wa'annan da kake gani 'yan ta'adda ne, tsagerin makarantar ne. Yau to kashinsu ya bushe, barin ma wannan mara kunya wata suka fasa wa kai. Da sauri Muktar ya rufe motarsa ya ce, subhanallah Suhaila me yasa kuka yi wannan gangancin? Suhaila ta ce, wallahi tun a ofis ɗin director ta ci mana mutunci, yanzu muna tsaye ni da Mardiya ta fallatsa mana ruwa kuma ta faɗa mana baƙaƙen maganganu. Shi ne ran Mardiya ya ɓaci ta jefa mata dutse. Wallahi ita ma da ta san haka za ta faru ba za ta jefa mata dutsen ba. Suhaila ta ƙarasa maganarta tana matsar ƙwallon. Mardiya kuwa banda da na sani babu abin da take. Muktar ya ce, a ofis ɗin Asim kuka haɗu? Kai Mardiya ta ɗaga mai. Muktar ya ce, ofisa ka sake su, wannan da kake gani ba ta da kirki. Halinta ne wallahi duk abin da aka ce min za ta aikata. Haushi ta ji don ta ji Asim zai yi aure, shine ta huce a kansu. Hadi ya ce, gaskiya Malam Muktar ba za mu iya sakin su ba, domin iya Abdulwahab ya san wannan magana ya tafi kai ta asibiti. Amma idan za ka biyo mu ka biya duk abin da ya kashe mata, shi kenan. Idan ta haƙura a kashe kes ɗin, idan ba ta haƙura ba mu hukunta su. Saboda da hukuma a cikin makarantar duk girman mutum duk ɗaurin gindin mutum, idan aka kawo mana ƙararsa za mu hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Ok mu je. Muktar ya faɗa yana zaro wayarsa a aljihu. Lambar Asim ya lalubo ya danna wa Asim kira har ta katse bai ɗaga ba. Mai da wayar aljihu ya yabi bayan su har ofis ɗin 'yan sanda ya bi su a bayan kanta suka zuba su. Mardiya sai a lokacin kuka ya subuce mata. Ba ta da gata sai Allah, ba ta da madogara sai Allah. Yau ita ce a hannun hukumar makaranta. Muktar a waje suka ce ya tsaya. Wani ɗan sanda ya ce, kun ga wannan duk ba abin tashin hankali ba ne. In har za ku iya kwanciyar kanku shi kenan. Kuna mata ku bari kanku ya kulle. Musamman ma ke 'yar fille komai ya ji. Ya ƙara shan maganarsa yana lasar bakinsa. Da sauri Mardiya ta ɗauko kwata-kwata ba ta gane yarensa ba. Suhaila ta ce, a'udhu billahi muna neman tsari da wannan baƙar rayuwar wallahi. Idan baka iya bakinka ba sai mun tona maka asiri, mun maka kama da yin iska. Sai a lokacin Mardiya ta ɗauki hasken abin da yake nufi. Jikinta ne ya fara rawa. Ta shiga uku, karo na biyu kenan da aka taɓa yi mata wannan abu. Tsoro da fargaba duk suka cika mata zuciya. Tsawa ya daka musu ya bar gurin, ransa yana ɓaci. Bai yi tsammanin ba wayayyo ba ne su. A waje kuwa Muktar ne yake ta kiran Asim amma sam wayar ba ta shiga. Mai da wayar ne ya zira ta aljihu. Kansa ya ɗago karab suka haɗa ido da Abdulwahab da Afiya. Ɗauke kai ne yana cewa insha Allah sai Ubangiji ya kawo sanadiyar rabuwarki da abokina. Ya faɗa hakan a cikin zuciyarsa, a fili kuma bai nuna komai akan fuskarsa ba. Hannu ya bawa Abdulwahab suka gaisa ya ce, ashe haka abu ya faru. Wallahi kuwa ai waɗannan yaran sun nuna rashin mutunci. Kalli yadda suka yi mata da fuska. Kallon fuskar Afiya yayi. Jiya dariya tana neman suɓuce mai domin bakinta ya yi wani irin ƙato ya kumbura. Haka goshinta ma. Duk halittarta ta sauya. Da ƙyar ya iya saita kansa ya ce, gaskiya ba su kyauta ba. Amma ke ma Afiya ki daina tsokana. Allah ma ya rufe asiri. Da abin iya nan ya tsaya. Mu shiga daga ciki ko? Bata rai ta yi gaba da sauri. Abdulwahab ya bi ta domin baya so abin da zai sa bai samu Afiya ba. Girgiza kai kurum Muktar ya domin ya san halin Abdulwahab sarai ba mutumin kirki ba ne. Bin bayan su suka shiga direct gurin DPO aka tura su. Gaisawa suka yi da su Muktar sannan ya kalli Afiya ya ce, me ya faru har suka fi sa miki mota da fuska? Cikin kissa ta ce, ina fakin kawai na ji ruwan dutse. Ita wannan har cewa ta yi sai ta kashe ni. Ta ƙara shan maganarta tana nuna Mardiya. Da sauri Mardiya ta ce, ki ji tsoron Allah, wallahi yallaɓai ita ta fara yi mana kuma ni ban san haka za ta faru ba. Da ban yi ba tun a bakin ƙofar ofis ɗin darakta Asim take ci mana mutunci. DPO ya ce, ba ku san hanyar zuwa gurin hukuma ba ne da za ku ɗauki mataki a hannunku? Shiru suka yi. Hankalin Mardiya a tashe yake. Tsoronta ɗaya kar a ce a gurin nan za su kwana, gobe suna da jarabawa. A nan zan dakata masu sauraro, sai mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya a wannan labarin naku na jami'a ce. Idan kai ko ke ya kasance baki ne a tashar mu, yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai mun haɗu masu sauraro.